in ka kalli tsarin da aka yi na zakka za ga an sauƙaƙa yadda ya kamata ka iya. Butulcin shine yanzu da ka zama mawadaci har ka mallaki abin da za a iya bada zakka, ka san ba wayanka bane. In wayo ne akwai waɗanda suka fi ka wayo amma ba su da shi, in ilimi ne akwai wanda sun fi ka ilimi amma ba su mallaka ba. Ba wayanka bane ko ƙarfinka ko iliminka ya baka, kaga kawai baiwa ce daga Allah, jarabawa ce daga Allah. To kuma Allah ya tsara maka cewa to a cikin wannan abin da ya baka akwai kasan talakawa waɗanda su ba su da shi, ka ɗauka ka ba su, to sai ka yi wa Allah butulci, sai ka kasa ba da wannan. Kamar yadda na sha faɗa fa, zakar kuɗi fa in ta kai nisabi 1/40 ce ba, idan suka samu shekara cikakkiya naka ne. Yanzu muna watan Nuwamba, idan ka mallaki miliyan 40, to sai Nuwamba ya sake zagayowa, suna nan a naka. A cikin wannan biliyan 40 ɗin Allah ya ce to a miliyan 40 miliyan 1 ta talakawa ce, sai ka riƙe miliyan 39 sai ka ba talakawa miliyan 1. Ai ba tsada. Ya kamata a ce ba kai butulci ba, za ka iya. Wanda ya mallaki biliyan 40 miliyan 40,000 sai ya riƙe miliyan 39,000, haka ya bada biliyan 1. Masana suka ce da musulmi na duniya suna yin zakka yadda ya dace, da an yi talaucin da ake ciki ba za a samu kai a ciki ba a yi. Idan ya ware kuɗin zakka ya kalle su ya ga haka nan za su tafi, ba kaya za a saro ba sai shedan ya zuga shi, yanzu haka kawai ka ba mutane waɗannan, sai ya kasa. Da yawa waɗansu da suke yin zakka ma ba sa bada cikakken abin da ya kamata a bada. Yanzu wanda yake da biliyan 1 miliyan 1000 ya zo garinsu ya fitar da 1/40 na biliyan 1, mutum nawa za su amfana? Wala ya kai nawa 1/40 na 1 biliyan? 1/40 na biliyan 1 mutum nawa za su amfana? 1/40 na miliyan 1000. Kuma an ce akwai masu biliyan ɗin a cikin garuruwan wanda sun mallaki miliyan 1000. Miliyan 1000 tashi ce ta shekara. To wanda yake da miliyan 1000 a ce a unguwarsu a garinsu zai bada biliyan 1 in suka shi, zai bada, a ce wanda ya mallaki biliyan 40 zai bada biliyan 1 shi kuma. Ana iya mallakar biliyan 40 mutum ɗaya? To a ga mutum ɗaya zai mallaki biliyan 40 ta shekara, yanzu fa al'ummar da yake rayuwa a cikin suna bin shi biliyan 1 miliyan 1000. To a samu mutum 1000 ya ba su miliyan 1 jari, kuma ai sa'a a garin ba shi kaɗai bane ba, wani shi ma ya fitar da wata biliyan ɗin, ko wani ya fitar da miliyan 10 a ba da miliyan, talauci zai tafi. Yana daga cikin manufan musulunci akan zakka, amma Allah ya sani mu a garin ba mu san daɗin zakka ba. Masu yin ma 3,000 suke bada 4,000 5,000, kuma mugunta ce. Akwai malaman da suke ganin ma bate ba, saboda an karya manufar. Sai ya ga yanzu zai bada 500,000, inda zai bada 500,000 ya kamata a cikin familin sa ya samu mutum biyu ya ba su, ko ya bai 250,000. Wanda yake da jarin 100,000 ka bai 250,000 ya ƙara, ya kake gani? Fatan da ake in ya juya nan gaba shi ma zai fitar da zakka. Amma in zakka ta dawo ana bada 5,000 10,000, wallahi an karya manufar zakka. A ce 5,000 ne za a ba mutum naira 5,000, to me kake so ya zama? Wannan tasirin shedan ne. Shedan yana ƙara zuga masu kuɗi cewa in ka bada haka kawai yanzu kenan shi ma zai kamo ka. Amma manufan Allah shine a bada yanda mutane zai, ita zakka so take ta haɓaka tattalin arzikin. Amma da 5,000 10,000 ba za a haɓaka tattalin arziki ba. 10,000 ba za a cinye ta rana ɗaya ba. 5,000 za a cinye ta rana ɗaya. Kaga baka gina shi ba. Ita kuma zakka so ake ta gina mutane. So ake ta gina mutane. Shi yasa ni dai na ce ba mu san daɗin zakka ba. Ba mu ɗan san daɗin zakka ba. Ba za ka nuna mutane da yawa wanda za ka ce asalin arzikinsu da zakka ne ba, daga zakka ne. Mutum nawa ka sani wanda ɗorewa